akwai sihili 8, sihili 3, 7, 1, sihili 2, 6 sihili. Akwai wa alaikum salam. To yanzu haka fa an ga shi ka kira. tare da mai gani a wani gida. Alhamdulillah, na ji tambayar kana wannan hanyoyi da kake magana. Wato akwai hanyoyi da yawa wanda muka ba da ayyukansu ba wai mun manta da su bane ba. Kuma in Allah da duk abin da muka yi alkawari kamar yadda aka sani ba na alkawari ba cika ba. Saboda haka duk wata hanya da na yi alkawari ina tabbatar maka da ikon Allah cewa za a yi. Wani lokaci kamar yanzu suna fuskantar matsala saboda lokacin damina da yawa ba za su iya ayyukan nan ba sai ruwa ya ɗan tsagaita, amma ina tabbatar maka ka kwantar da hankalinka hanya insha Allah kamar hanya gama ne duk inda ne alkawari dukan kwari da ikon Allah ya cika saboda haka ba matsala a kai.